Masu kallonmu da sauraronmu barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani bidiyo na Baruk Prime Concept. Kamfani da ya fice da shahara wajen abin da ya shafi harkoki na ƙasa, gida, fili, gona da dai sauransu. Ga mu ga darakta na Baruk Prime Concept. Darakta, sai muka ji kuma cewa akwai wani update da aka samu na irin wannan tsarin da muke ji a ƙasashen Turai ko Larabawa, ma'aikaci wanda yake aiki a gwamnati ko kuma yake aiki a private, za ka ga sun mallaki gida wanda yake katafare, wanda in ka bi a zahiri albashinsu ba zai iya sa su tara kuɗin da za su mallaka ba, amma saboda tsarin da aka kawo musu sai ka ga cewa an mallaka wa mutum gida wanda ya fi ƙarfin albashinsa, amman zai riƙa biya da kaɗan-kaɗan, wani ma har zuwa shekara 20 ko 30. Kawai sai muka ji kuma darakta cewa Baruk ma sun kawo wannan tsarin, a don haka za mu ji ya abin yake. Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. So gaskiya kamar yadda kai magana ko kai tambaya, wani abu ne da nake ganin lallai ya kamata mu sanar da al'ummar mu wannan gagarumar dama da ta zo. Don zan iya cewa ita ce ɗaya irinta ni dai da na sani a irin wannan lokaci wanda yake a kusa. In misali da iyayenmu an ce an ba su wannan damar a ɓangaren state government ko federal government, to yanzu damar ta ƙara dawowa, yanda za ka mallaki gida a unguwa mai daraja, guri mai daraja a garin Rini Hope City wanda yake a Janguza. Wannan dama an ba da ita ba kawai ga ma'aikatan gwamnati ba, har private individual, misali har ga 'yan kasuwa, abinda kawai ake da buƙata ya zamana kana da company accounts, ma'ana kana da kamfani naka wanda kake running businesses ɗinka. So ta dalilin wannan, in dai har kana da wannan, so kuma kana da interest akan wannan gida, za ka iya mallakar gida mai ɗaki 3 wanda yake akan kuɗi naira miliyan 55, ko gida mai ɗaki 4 flat wanda yake akan miliyan 65, ko gida mai ɗaki 4 wanda yake terrace ne, ko kuma gida mai ɗaki 5 standing alone duplex akan tsari wanda za ka biya akan shekara, daga shekara 20 har zuwa shekara 30, ya danganta da shekarunka, ka gane. So shekarunka yana ƙara sama, shekarun da za ka biya na loan ɗin kuma yana ƙara ƙasa. Kamar yanzu wanda yake shekara 40 years, ka ga muna expecting zai iya samun ya biya a shekara 10 zuwa 15. So ka ga wannan babbar dama ce gaskiya, wanda sai ka ga kuɗin abinda za ka dinga biya bai taka kara ya karya ba, kuma za ka iya zama a cikin gidan nan, ko at the same time ma za ka iya ba da hayarsa. So kenan darakta, wannan yana tabbatarwa da 'yan kasuwarmu ko kuma masu private company ɗinmu cewa wannan tsarin ba wai iya gwamnati ne kaɗai ba, hatta su suna ciki. Kawai abin da ake buƙata shi ne a ga suna da company account wanda kuma suna hulɗa sosai da wannan account ɗin nasu. Ka ga zai ba da guarantee ɗin cewa ƙwarai suna da abin yi kenan. A don haka masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda darakta ya mana bayani, da fatan za ku yi ƙoƙari ku ribaci wannan tsari na Rini Hope Estate ɗin da aka buɗe can kan titin nan na BUK Road. So saboda haka idan kuma akwai abin da kana ganin baka fahimta ba a cikin jawaban da aka yi, in ka duba profile ɗinmu akwai lambobi da za ka kirawo kai tsaye, ko kuma ka tako ƙafa da ƙafa a nan number 8 corner shops Tukuntawa Gidan Zoo, jihar Kano, ko ka kira mu ta lambobi, ka zo a maka bayani kai tsaye, ko kuma ka je a kai ka wurin ƙafa da ƙafa, ka shiga ka zaɓa ka darje, a zo a ɗora, darakta ya sa hannu, shi kenan sai a ɗora daga inda aka tsaya. To da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon, amma darakta na akwai wani abu da za ka iya faɗa kafin mu ƙarƙare? Sai ka faɗa, kuma babu shi kenan. Kawai dai ina jan hankalin mutanenmu gaskiya kar mu yi wasa da wannan dama, tunda abu ne wanda ya shafi 'yan Najeriya gaba ɗaya,
kuma wannan abu ne da aka kawo shi jihar Kano. Gidaje ne da already an gina wasu, yanzu kuma ana kan gina wasu. So kar mutum yayi wasa da daman nan, ya kamata kowa ya zo ya mallaki nasa. Ko da yaushe gamsuwar kwastomomin mu shine burin mu gaskiya. Nasiru Abba Nasiri from Direct Prime Concept. Thank you very much.